A wannan makon a cikin shirin labari na mai dogon zango da kamfanin Sera Movies, wurare hudu ne suka fi jan hankali da haifar da muhawara ga masu bibiyar shirin, sai kuma a ra'ayin wasu masu kallon, inda aka tafka kurakurai guda hudu mun yarda ku so ku gani. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following din mu, da ma sharing da ma danna kararrawa domin sanar da kai da zarar mun dora sabon bidiyon mu. Bari mu fara da inda aka fi tafka muhawara, wato inda shirin ya fi kayatarwa. Magana dai ta zama guda mai nasara ya tura neman auren Asiya. Wannan ne dai ya sa kawayen Maryam kunna wata wuta a wajen mahaifiyarta, kuma ga alamu dai sun yi nasara domin kuwa ba zan jira wata sai ta shigo ta kore ta ba. Insha Allah duk wacce za ta shigo ba za ta zo ta da Maryam a gidan ba. Lokaci yayi da zan bata zabi. Ko ni da na haife ta, ko kuma mijinta da ta fi so fiye da komai. Domin tabbatar da ƙudurin mahaifiyar Maryam kuwa, ta yi tafiya ta Kanas har zuwa Abuja domin tabbatar da matsayarta. Ai ko yau dole ki zaɓa ɗaya, ko ni ko mijinki. Idan ni kimata da darajata da soyayyar da kike min ta kai ki rabu da shi ki kasance da ni har abada, to shi kenan. Idan kuma har shi kika zaɓa, wallahi daga yau ba ni ba ke. Kuma ba za ki sake zuwa inda nike ba. Ke zan ma iya hijira a ƙaurace miki da baki ɗaya har ƙasa ta naɗe. Haka na faɗi. Wannan mataki dai da mahaifiyar Maryam ta ɗauka ba ƙaramin tare da ƙuraye ba, inda masu kallon suka tafka muhawara kamar haka. Maryam Alhassan ta bayyana cewa Allah ya maki albarka umma, inda Mustapha Gali ya bayyana cewa shi dai gaskiya an kusa a bata masa rai a bidiyon nan, ta yaya za a ce a raba su. Wannan ra'ayi daga Hajuru ke cewa gaskiya dai mamaki sassafta wa Dubai to America, hukuncin ya yi tsauri kuma ya kamata shi ma janar din ta zauna da shi su yi magana, shi ma ɗanta ne. Malam Aminu sai da Jeff Weldon a Kano to see ta Asiya a matsayin mata mai nasara. Jidda Mutaka ta ce gaskiya wannan karan kan mama ta yi tsauri da yawa. Rayyanatu Ibrahim ta ce ni ina goyon bayan mahaifiyar Maryam, ta yaya za ki ƙi haihuwa sannan ki auro wa mijinki wacce za ta haihu? Ai gaba ake duba saboda ba kowa ya san halacci ba. Abdulaziz Abdulkarim ya ce yanzu za a ga wa za ki zaɓa, shin mijinki ko mahaifiyarki? Wani ra'ayi na Maryam ita ma ta ce wallahi maman Maryam ta burge ni, Maryam ba ta da hankali, ki ce dole mijinki sai ya aure? Adam Audi ya ce tab kawayen Maryam akwai munafukai, Allah raba mu da hasada, gashi kuma Maryam din bata gane ba. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following din mu, da ma sharing da ma danna kararrawa domin sanar da kai da zarar mun dora sabon bidiyon mu. Mai nasara ya cashewa ɗaya daga cikin yaransa, inda ya ce da Rangila anya gashin bakinsa zai bari ya auri kuwa? Ai Rangila, ko da ka iya gina soyayya, wannan gashin bakin naka ai zai rushe ginin da kai. Ranka ya daɗe, wai mata ba sa son gashin baki ne? Suna so mana, amma ko ba irin naka. Wasu daga cikin 'yan kallo sun tafka muhawara, duk da a cewar Rangilar akwai dalilin barin gashin. Sai na rage. Ai cire gashin baki yana jawo raini a wajen mata. To, ni ko kaga Kano zan koma na ɗauko matata. Hankali na kwance. Wallahi ni ba zan iya ba. Waɗannan wanda muka bari a tasha? Me aibun matan da muka baro? A ra'ayin Bello Umar ya ce ai Rangila ko da ya iya gina soyayya, wannan gashin bakin naka zai rushe mutum. Ya fara gashin baki sai ka ce wata tsohuwar gafiya. Asiya ta ce gaskiya mai nasara da Lawan sun ci abinci kan Rangila, wai ba a san mai gashin baki irin nasa. Mutanen banza mutanen wofi wanda ban san tattali ba. Sai kuma irin rawar da Isa ke takawa a cikin shirin ta fara wuce gona da iri, inda aka fara kai ruwa rana tsakaninsa da MD. Kai, Ishaq, koma ka zauna. Na ce ka koma ka zauna. Kar ka manta fa gaba fa nake da kai mai nasara. A dangantaka kake babba a gurina. Sai ka bari sai mun koma gida, sai ka nuna girma. Da kuma irin kudurinsa na kashe mai nasara ya gaji dukiyarsa. Ai kurin ki je ki yi abin da ya dace mu yi mu gama da mutumin nan, komai yana wuri ki ai. Kurin ki faɗa nawa za a ba malam, nawa za a ba shi kurin yayi aiki, amma fa ya tabbatar fa in ya kwanta ba zai tashi ba. Daga ya kwanta kawai ya wuce kurin. Allah
Duniya sabuwa ke da. Allah ina gaya miki wannan maganar dinga daga an yi sadakan 3 ana yin 7 ran na 8 muna Dubai. Burjul Arab. Maryam Alhassan ta ce amma dan Allah a cire Isaac a Labarina saboda bai da amfani tun tasowar mai nasara ke fama da kalubale. Ya kamata tun da aka kai Nadia da Jamila gidan gyaran hali a ce shi kuma ya samu salama. Don Allah a taimaka a cire mana shi bai da wani amfani a cikin shirin. Yunusa Ilyasu shi kuma ya bayyana cewa kada ku cire mana Isaac amma dukkanin shirin su kada ku bari su yi nasara. Wannan shine roƙona a cikin shirin. A gefe guda kuwa Jamila ta yi laushi kuma ta yi la'asar. Wannan ne yasa har ta fara ba wasu daga cikin 'yan kallo tausayi. Bari mu ji wasu daga cikin ra'ayoyi masu kalla. Idris Muhammad ya ce wallahi labarin Jamila abin tausayi ne. Wallahi gaba daya tausayi take bani. Bari mu je ga wasu daga cikin kurakurai da masu kallo suka bankado a cikin shirin na wannan makon. Inda suka bayyana cewa sirri da aka nuna Malam yana yi wa 'yan gidan gyaran hali nasiha kalar bulu ce. To bayan wannan hukunci da aka yi muku, kusan cewa akwai kuma tsayawa ranar gobe, ranar lahira a gaban Ubangiji. Amma a lokacin da yake tattauna da Jamila bayan da ta nemi su gana, an nuna sanye da fararen tufafi. Ba laifina ba ne. Tsananin kishi ne da hasada ya sa na yunkurin kashe bawan Allah nan. In na tuna sai in ji gaba ɗaya duniyar ta canza mu. Don matarsa Aminiya ta ce tare muka girma, ba ta da aminin da ta wuce ne. Sai kuma wani wuri da mayan kallo ke ganin cewa shi me yasa har yanzu ba a je gidan su Karima ba neman aurenta. Duk da mai nasara zai iya yin komai ko ma shi zai yi komai, amma dai ya kamata a sanar da su. Inda anan ma wani mai kallon ya bayyana cewa ya kamata a ce Malam sun haɗu da baban Maryam, sannan kuma asirin ganduroba ya tono shi da Ishaq. Ramatu Tijan ta bayyana cewa gaskiya duk da dai Maryam ba ta son yin kwalliya a cikin shirin, amma ya kamata yadda ake faɗin kuɗin mai nasara shigar da take yi ba ta kama da matar mai nasara ba. Idan ta yarda Asiya ta shigo sai kin nuna kanki ko ta wajen iya wanka. Abdul Malik ya ce a karan farko a tarihi Labarina an yi season 3 a jere ba tare da hutu ba, yadda ma a yanzu shirin ya rage armashi. Inda ya ba da shawarar cewa kuma ɗakin rubutu kuma abin mai damuwa da sakewa a jere. Ingancin rubutu ya fi komai. Akan ta sauri ana sake season saboda a samu views. Idan labari ya zama ya daina ja hankali zai jawo jama'a su rage damuwa da shi har a daina kallon sa ma gaba ɗaya. In kullu za ku ga cewa views ɗinku sun ja baya sosai akan lokacin da kuka fara season 8. Aisha Abdulrahman ta ce masha Allah, my best series season 11 episode 1. Gaskiya shirin ya mun kyau sosai. Dr. Asiya matan mai nasara. Ina murna sosai Malam Aminu, Allah ya ƙara basira. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following din mu. Da ma sharing da ma danna kararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Ka san baka taɓa burge ni irin yau ba. To ai ke din ke ce Nadia. Dole ne in yi abin da zan wanke kaina a wajen ki. Kai har da fara ba. Na daɗe ban sha ba. Haka ne. Bari sauri in buga babu Ba a nan ba. Kaɗan zan buga. A'a. Wai ke baki san yadda nake kumbiya wajen shigowa da wannan abun ba, haɗari ne fa. Amma saboda kawai in faranta miki rai nake yunkuri in ɗauki wannan risk ɗin in shigo da abun nan, don haka ba a nan ba, please. Haka ne. A can ɗin ma ba na buƙatar ki sha yadda za a gane. Gare ki ɗan taɓa kaɗan ki ɗan jiyo kawai sai ki aje, an ji mama ki ɗan jiyo ki aje. Kuma ina son kada ki kuskura ki bari wata ta gani. Ka san ba wanda nake tare da su ba ni da matsala da su. Ka san yadda suke tsoro na kuwa kamar bera ya gama yi. Saboda kaga tare muke moran abin ai. Duk da haka dai ni ba na son wauta. Ko me za ki a hankali, ke karan kanki din ma na fi son in kika tashi sha ki dan bi abun a hankali sai. Na gode. Yawwa, saboda the moment aka samu kin samu madiri a tare da ke to gaba ɗaya kashin mu ya bushe. Wannan abin yana da haɗari fa. In banda ni din ni ne ma wallahi tallahi shigowa da wannan abun ba ƙaramin bala'i bane. Ina so ka faɗa menene tsakaninka da jami'a? Kash. Na ɗauka
wannan maganan kamata a ce ya zama bygone, ba wani abin da ke tsakanina da ita. Come on baby, ya kike so in tabbatar miki da abin da nake gaya miki? Abin bai kai ga rantsuwa ba. The only thing kawai da na sani shine na neme ta, I'm sorry to say, amma bata bani haɗin kai ba tun daga lokacin da ya watsi da al'amarinta, and that's all. Wannan shine gaskiyar lamari. Look, ya Allah, try to be careful, please. Gani? Shin a ganin ku inda sun ka tafka muhawara akan shirin yayi daidai? Kuma ina matsayar korafin su kan abin da suka kira kurakurai a cikin shirin? Muna dakon ra'ayinku a comment section.